Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake saduwa a wannan sabon bidiyo. A wannan sabon bidiyon na zo mana da sabon update ne. Kun san koyaushe sabon update nakan kawo muku shi a kan kari cikin yardan Ubangiji. Shi ma wannan ne da kuke gani update ne na WhatsApp wanda ake connecting sunan shi cyber tax. So gaskiya duk sanda aka kawo sabon update ya kamata mutum ya je yi shi as fast kana yin na WhatsApp, saboda suna da low burning rate. Sai ka saka WhatsApp da yawa kaga ba wani burning rate sosai, saboda su sabi ne platform ɗin kafin su kwan biyu. Duk wanda ya kwan biyu haka za ka ga a riga da an fara blocking ɗinsa daga can wajen WhatsApp, sun fara blocking ɗin site nasu. Yawanci kana connecting sai ka samu matsala ba blocking WhatsApp naka. So registration procedure ne duka dai very simple ne kamar da kuka gani a wannan bidiyo. Zan ajiye muku link a description ɗina, za ku duba za ku ga cyber tax shine link na wannan, sai ku shige shi aje a yi register faka. Shi ma wannan suna biya da in ka invite mutum ɗaya 1-2 suke biya. So duk kusan ɗaya ne da irin su TTask su sauran da muke yi da kwanan nan. So akwai bidiyo da irin bidiyo kalan wannan da dama. Idan ka yi zuwan ka farko ne a wannan channel ɗin, so akwai playlist na Hausa da na Turanci kai cikin. Insha Allah za ka samu bidiyon da suka maka, sannan za ka samu update kaca. So wannan kaɗan ne daga cikinsu. Kar ku manta kuma na liking da subscribing insha Allah, domin zai taimaka mana, sannan you will be notified kuma lokacin da muka sake upload wani bidiyo. Wannan da kuke gani na nuna muku shine adadin yadda suke bayarwa. Gashi nan dai kawai sai ka je ka gani za kawai. Abun is very common. Har ma tun ina yin bayanin everything gaba ɗaya har na daina yi, saboda tare muke yin wannan tafiyan. Komai ko riga da ku sani. Kanan dai inda za ka shiga ka je ka yi linkin bankin ka, yana da kyau ka linkin bankin ka da wuri. Gashi nan na saka number. So abun ba wahala. Kar ku manta ku cikin playlist ɗin nan akwai bidiyoyi masu amfani, masu matuƙar amfani kamar waɗannan. So a ci gaba da neman halal ƴan uwa, ba wasa, faka a ci gaba kawai alaji. I will see you on the next one. Don't forget to like this one.